Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku a cikin wani lokaci. Kamar dai yadda kuke gani a sabuwar channel ɗinmu mai suna MGM Hausa Tech. Idan ba ku manta ba muna yin sanarwa akan darasin kwamfuta da muke yi, to yanzu kam mun fara ma za mu ci gaba da yin editing. Domin kuwa za mu fara editing yadda za ka yi editing a waya, yadda za ka yi editing ɗin bidiyo a kwamfuta da audio. To muna kira ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba a waccan sabuwar channel ɗin mai suna MGM Hausa Tech, to da su duba ƙarƙashin wannan bidiyon za su ga link ɗin channel ɗin, sai su danna mana alamar subscribe, sannan su je su ziyarci channel ɗin, za su dinga ganin bidiyoyin da muke akan technology da kuma hanyoyin da za a gyara waya. Ina roƙonku da ku taimaka ku yi mana subscribing a waccan sabuwar channel tamu, ko kuma ku yi sacin MGM Hausa Tech. Mun gode.